halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace, saɓanin hakan za ta sa ka so ce, san maso wani goshin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a zubi. Wallahi da dole ka yi game da katin da ake kiya. Ɗayan nan ba ɗan gane shi ba, ya kamata ka tafi nawa. Okay. So ni dai jiya na san Kofa Anas ne ya koyar da mu. Shi kuma ya mana government ya mana Hausa. So wanne daga ciki kenan? Government muka ce mu bari after break mu zo mu sami ka. Okay. Shikenan. Na san dai government topic ɗin da ya mana jiya shi ne constitution. Constitution. So a shi ne menene constitution? Define constitution. Na ɗan manta gaskiya, kaɗan tuna mana. Okay, so a wake ba? An to ni ma ban gane ba shi yasa muka ce bari in aka dashi break mu zo mu same ka saboda ni ma ban yi understanding ko ma ba. Olodo, amma dai an yi asarar kuɗin makaranta. Ya mun ji dai in ba yau ba ai ban dan ba mu taɓa zuwa wani tambaya. Kallon na ma'audi ko. Na wajena, ina san ban da wani data kanka. Kawai Allah ga yi musu define constitution. Constitution aka ce constitution ana nufin mai tela, mai aski, mai kama kifi, ɗan garuwa, masu guga, da guga ya yi da ba ka taɓa improving ba. Constitution ka ce. So aka ce constitution a Hausance yana nufin kundin tsarin ƙasa. Kowane country ma'ana ƙasa yana da kundin tsarin. A turanci kuma is simply defined as. To amma abin da nake so ka gane shi ne Usman. Dala wani ake sani ba. Abubuwa da ya faru tsakanin da Khadija wanda ba sai na gaya muku sani. Kamar abin da ya faru wani bidiyo ta. Gaskiya ne da ya ɓaci sosai da so ne a kama. Da Allah kuwa saboda ya abubuwan da muka je na gani kuskure kuma ku tsaya da neman afawa ina son Khadija su kira ni. Usman, Khadija ba ta son ka kuma wallahi tallahi ba ta son ka. Sannan zuciyarta. Gaskiya kake faɗa masa ni kuma ɓata mai wucewa zai. Me yasa kake so ka sa kanka a cikin abin da ya dame ka? Na ka ta wani yanke hukunci bayan kai a soyawa ka san kuma ba. Ina so ka sani cewa dole ya sai soyayya kuma in dai har ina rai wallahi Khadija ba ta taɓa soyayya da kai ba. Haka ce. Sannu Muhammad Kwere. Na ce sannu Muhammad Kwere. Babanta. Ziyara. Gaskiya ne. Na san da na kwantar da hankalin kansu duk da na riga na san yadda soyayya yake amma kamar yadda nake gaya ma dan Allah da Allah ka dinga kokari kana controlling din pumpan ka. What? Okay, temper. Temper. Saboda abin da kake baya wannan ba damuwa. Abin da ke gugun ba ta yi ban yi cewa amma ba damuwa. Ni da Allah ka tsike ba damuwa insha Allah. Ka sa kai nishaɗi idan kai dace.
Kai kuma zuwan za ka yi? Ba inda zai je. Duk maganar da za ka min ka mishi a gabanmu. Ranar na a gabanmu ka ji mai ciwo kuma a gaban mutane. Mutane duk suna gani. Ko na yi ƙarya? A gaban ku aka yi. Muna gani. Ya kunga wata magana za ki shi. Ya kuna abokina. Ba inda za mu yi duk abin da za ka yi to shi a gabanmu. Na san cewa abin da dai muku dukkan ku ranar ban kyauta muku ba kun ji daɗi. Amma ina ba ku haƙuri ko? Yanzu dai dan Allah ku yi haƙuri zai magana da rabu ko? Je kawai. Ban da shi. Ranar ma kyale shi. Yau da abin da yake jiki ne nake da shi. Wani bunci na kai. Wake to ina kasa kago ne sai ka bi shi. Shi ke na rabu ya tafiya tunda ya yi magana. Kin ga waje ni ba abin da ya gaje ni. Rabu, ya san cewa ban kyauta maka ba. Zuciya ne ta sa na aikata wannan kuskuren da aikin da na sani. Allah zubar maka da jini ba aiki na bane. Ba zan jura in ga wani namiji zai soya da Khadija bane. Amma dan Allah ka gafarta mu. Ka ji. Okay, ba kuma. Saka da mu. Kafin gaskiya na gode sosai. Yawwa kana ji? ce yanzu za ka iya gaya a gabanta ka haƙoya da ita ba ka santa. Mai, ba matsala. Wani sauki sai na saba yadda aka bani tsaron ko fa ana sai bani tsaron haka. Ba zan yi kasa a daga yadda ya sa nan duba ku ba zan taɓa cin amanar shi ba. Ka ɗaga da kyau aka ce ko? Talla za ka kai? Daga sama. A nan sai na ba ce. Daga. Tsoron shi kuke jina ce ba ba? Ba ƙara duka sa ne. Wallahi ko ba Anas ne ya sani saboda rashin kunya suka ne. Ya ce duk wanda ya sauke na wannan na zuga ba za ka daga kai. Ban so ci amanar shi ne malam. Alƙawari na mai sauke. Daga mana. Kai. Malam ko ba Anas ne ya sani ba. Ka ga na ganci. Ka ga mu ko Anas ne ne ya ce su aji ko? Aji kai. Tashi mana.
Wannan zuwan ji malam bayan ka riga ka taushi ta wannan tsira. Ina ɗan cin moro na kawai ka zo ka wannan. Dan Allah ina so ka haɗa da Khadija kawai abin da kake so. Dama haka ne ya kai malam. Ba ka tashi min ladabi da biyayya sai kana neman wani abu. Kar ka manta cewa ba ni fa malam. Kuma da wannan dan wannan. To dai akwai ba kaya ƙasa ba. Wala zai gagara ba. Kai matsalar da kenan. Haba da musu ka san fa yanzu fa wata ya nisa. Amma na yi maka alƙawarin cewa in dai ka ɗan da Khadija san baka naira 100. Haba malam 2000 kamata ka bani. Haba na gaya ma wata ta yi nisa yanzu mana. Ma to ba damuwa. Sai ba ni. Ni ka ji matsala ne da ba zan baka kuɗi yanzu ba amma na yi ma alƙawarin kana haɗa ni da ita zan baka naira 100. Allah ɗin yamma kawo ta nuna hannun shi a yanzu zan haɗa ka da ita ma. Ai ka ji matsalar ka wallahi kana haɗa ni da Khadija zan baka naira 100. Haba a musu kai na wani mana. To shi kenan malam ko 50 ne fara ba ni cikin kuɗi. Na ce kana haɗa ni ita zan baka. Haba Shi kenan. amma da sharadi guda ɗaya. Kar ka je ka dinga yaya tana aji. Wala me magana kuma yaɗawa bayan kuɗi za ka biya. To shi kenan. To yanzu ya zaɓi. Ni zan zo ku sani ko za ka sani. A'a yanzu malam abin da zai fara ana tashi. Kana gani an tashi ni zan zo kawai na zo na same ka kawai mu je mu jira su a hanya. Khadija, sai magana nake ta miki kuma kin ta kira jera da wannan shine ba za ki kula ni ba. Yawan sai ina son magana da ke. To ki zo ki ji mana, kya tsaya nan ki ce min wani menene? A'a. Na san wani sutu da zaka yi ba zai wuce akan wannan yaron Usman ba. Dan dai magana Usman ne, kamar yadda ka tabbatar ko kuma kunnan ka yaji. Sannan bai da tunani na har ga an ga magana shi. To saboda haka Allah ba maganar Usman bane zo ka idan ga zo ka ji Allah a wala wallahi baba me yasa ba nake yin kawai a to ina ga gaba da gashi kawai ina ga ma kun ga ni ba dama kusa can a can da yake to wallahi ne gobe kuma hada to kai ka bi shi mana ma hade kawai ka bi shi Allah ya jawa Allah dan ga juna mana Malam ɗarin ko ce 200 ya kamata a rubanya ta. Ni ba ka da mutuwa. Ya kuma ɗan wahala. Khadija, ina so ki sani cewa har yanzu ina nan akan bakana. Ba wai na jinye bane akan sanki. Kuma na sha gaya miki cewa wallahi Usman ba zai taɓa sanki ba. Kana tun maganar Usman. Baka san cewa sai Usman ba ta zama tarihi ba? Ni yanzu ba ni da wanda nake so a cikin zuciyana, face illa Rabi'u. Khadija. Rabi'u.
Rabi'u, ko baka so na? Ina son ki so na hakika ma. To, sai ya hakuri. Yanzu Khadija ta zama nawa ni kadai ko? Zuciyana ba ta taɓa iya jurewa ba. Na nemi yafi ya kamata a cikin dafi. Kada ya sa abu yake cin gajiya. Ki abu da duka abubuwan da suka faru. A daina yin abu. Mu dawo mu yi soyayya. Ya kamata ka sani. Tunda na faɗa a gaban 'yan aji a gaban 'yan makaranta. Ina son ka. Kuma na dawo na ce ba na son ka. Ba ka raina. Ya kamata ce ki daina amfani da wannan kina bari. Domin na riga na gane cewa yanzu tsakaninki da Rabu wasan kwaikwayo ko kuka shirya mu ba san gaskiya kike ne ba. Domin na san ba abin da zai hana Khadija ki dawo ki ce ba kya suna. Ya kamata ka sani. Usman, soyayya ta da Rabi'u gaske ne. Khadija me yasa ba za ki gane ba ne? Me yasa? Amma shikenan. Su da kin ce haka. Soyayya ki da Rabi'u gaskiya ce. Ta Allah Khadija za mu iya yin wani gasa. Ina jin ka. Kice soyayya gaskiya kike ma Rabu ko? Idan na yanzu na kira Rabu ya gaya miki a gaban ki cewa baya son ki. Dole za mu dawo mu yi soyayya. Amma idan Rabu kuma ya ce yana son ki, za a haƙura da soyayya ki. Daga ranar zan manta da wata Khadija a duniya. Ki yarda da wannan gasan? Na amince. Zani gasa yanzu ina so ki sani kamar lokacin da kika ce kina so na ce ni ba na son ki haka lokacin da na dawo na ce ina son kika ce ba kya so na to komai zai zo kashi domin an makarantar mu shaida ne kasa na da musami Ina son Khadija, suna har abada. Very good. Kana son Khadija?
so kowa ba so kowa ba Khadija Usman kar ku na wuta da Usman